saka da sahabu har shurba da waliyai ka saka jinin sa al-Mustafa sun bi ballo Muhammadu sayyidul anbiya shugabana labbaika sayyidul anbiya rabbi sa shaddad hadimin tahane hadda jilani shege gausi babanmu ne hadda barhama iyasi gausi mai zamani rabbi sa maulana imamu babanmu ne ni gaban ka na zo sai da karaban ilimi ya imam sana a daren magwani jarumi kan tafarkin Muhammadu ka tsaya jarumi jarumi maulana imamu babanmu ne shugabana labbaika sayyidul anbiya rabbi haskan girji da baitukan Mustafa haska zuci da indin gari yabon Mustafa doktorani na rabbi kai shigo Mustafa ne babure mai gidan bayi shugaba habibinmu ne rahamar kowa mai gida ga dukkanmu ne madarar daɗi daɗin daɗi annabi ne rabbi bar mu da mahamudu mai gida namu ne shugabana labbaika sayyidul anbiya ya mafi kyawu mai batar da dukinsa ba mai gidan jibrilu habibu al-mustafa mai cikar alkawari ko kaburai su san shi ba mamba'ul sa'adati annabi mai zamani mai karfin karfi annabi mahmudu ne jarumin jarumai annabi mahmudu ne nasarar kowa asalinsa mahmudu ne adama har hawa udansa aka yi su ne shugabana labbaika sayyidul anbiya wata ba da isa matsayi ko ba kai shi ba wanda ya so Muhammadu da babban uba zai rabauta a nan duniya da can uwa uba aka yansa na rike ka shugaban anbiya